danna subscribe domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Shahararren ɗan wasan kwaikwayon nan wanda aka fi sani da Adam A. Zango ya bi sahun 'yan Kannywood wurin yin rijista ta tace fina-finai da ɗabi'u na jihar Kano. A shekarun baya da suka gabata, shahararren jarumi Adam A. Zango ya sanarwa da duniya cewa ya fita daga masana'antar fina-finan Hausa wacce aka fi sani da Kannywood. Jim kaɗan hukumar ta tilasta duk wanda yake da ruwa da tsaki a harkar fim ya je ya rijista da hukumar sansu domin daƙile kwararowar bara gurbi a Kannywood. Jarumai da dama sun ce ba za su yi rijistan nan ba, a cikinsu har da Adam A. Zango, inda suka bijire a hukumar tace fina-finai suka ce babu wanda ya isa ya tilasta su yin rijistan nan. Wasu kuwa daga cikinsu suna ganin an kirkiro tsari ne da zai musgunawa wanda ba sa cikin wannan gwamnatin. A shekarar da ta gabata, hukumar tace fina-finai ta hana Adam A. Zango yin wasan sallah a jihar Kano. Har ila yau idan ba ku manta ba, a cikin watan Fabrairu da ya gabata na cikin wannan shekara, hukumar ta hana Adam A. Zango zuwa kallon fim ɗin Mati a Zazzau. Ana cikin wannan takun saƙa ne sai ga jarumi Adam A. Zango yau ranar Talata ya wallafa takardar da ke nuna cewa shi ya bi umarni da hukumar tace fina-finai da ɗabi'u na jihar Kano. Akwai sauran jarumai wanda ba su yi rijista da wannan hukuma ba, kamar irin su Sani Danja, Yakubu Muhammad, Mustapha na Buriska, Baban Cinedu, Aminu Alan Waka, Aminu Saira, Falalu Ɗorayi, Naziru M. Ahmad, Abdul Ahmad mai kwashewa, Sadiq M. Mafiya da dai sauransu. Ku biyo mu don jin yadda ta kasance.